Iyayen wannan yarinya mazauna unguwar ta Sheka sun bayyana cewa waɗannan mutane da sunan malaman Islamiyya na wata Islamiyya da ke unguwar ta Sheka sun ci zarafin 'yar tasu ne, al'amarin da daga bisani har sai da ta kai ga an je caji ofis. Daga nan aka kai ga rundunar 'yan sanda ta jihar Kano babbar shalkwatatta da ke unguwar Bamfai. To amma dai bayan an je kotu da dukkan alamu ana neman canja al'amarin. Mahaifiyar wannan yarinya tana mai cewa ba su da kowa sai mahalicci. A don haka ne ma wanda duk ya isa a jihar Kano ya taimaka mata domin dai a tabbatar da an bi wa 'yarta haƙƙinta. Sunana Hadiza Musa. Kuma ni ce mahaifiyar wannan yarinya Hauwa Abubakar wanda aka yi mata fyaɗe a makarantar Jaza'ul Khairi. Lokacin da na samu labari ya ce mu haɗu da shi ko a otal ko a wani guri mu kashe magana. Na ce masa to ya za a ce zan je otal, na ce na je otal ai za ka iya ma kashe ni a nan. Yana tashi washe gari kawai sai je ɗebo mana 'yan sanda ya ce wai za a ɓata mai sunan makaranta. Na ce wani irin a ɓata maka sunan makaranta, an ce ya da ka sauka ka ce kaza da kaza. Ya ce shi wallahi ya riga ya yi a bisa kuskure amma dan Allah na yafe masa, sai ya turo min lambar TJ ma sai ya kira ni dan Allah dan Allah daga naira 1 zuwa naira miliyan kaza za su bani akan a rufe wannan magana, sun riga sun yi mata. Na ce to shi kenan muka tafi gaban 'yan sanda, daga nan aka haɗa ma kai mu CID. Daga CID kuma suka gama bincike suka tabbatar sun rubuto da rape, amma suka ce wai da aka tashi aka hautsina magana sun ce wai lauyoyin gwamnati ne suka kawo musu wai adultery, su ba laifin su bane. Amma yanzu shari'a tana gyaɗi lamba 5 yanzu anan muke shari'ar. Wannan police station ne kuma DPO din police station din me yace da ku bayan an je an yi bincike a asibiti? Abin da ya gaya mana ya ce sun mata rape, ya ce sun riga sun mata rape, kuma DPO an Sheka ne ya ce sun mata rape. Ya ce dole bayan da za a yi tunda kuma tun a gaban sama sun amsa sun yi. Ya ce kuma ko yanzu aka kira shi yana da damar da zai yi magana saboda sun riga sun gama ɓata yarinyar rayuwarta. Lokacin da aka tura ku can CID Bamfai, me aka tambaye ku a gaban su? A gaban mu an tambaye su, aka ce musu yarinya karama in ji ma ta ce ga abin da kuka yi mata, sai ma ta ce mana to mu fita. Da aka kirawo 'yan uwansu aka tambaye suka tabbatar da fa sun yi mata, sun mata rape. Suka ce ko nan gaba sun masalta za a iya zuwa karɓo bidiyon su da kunshin tuhumar su rape suka yi mata, amma yanzu ga sun ce kuma ya mai da shi adultery. Wane ne ya ce ya mai da shi adultery? Alkali ne ce ya mutsa takaddun aka yi, wai lauyoyi ne suka ya mutsa aka mai da shi adultery. Abin da ya faɗa mana kenan. Yanzu yaran suna tsare ne ko kuma an ba da su belin suna can suna ci gaba da rayuwarsu? A'a, lokacin ma da aka tsare su sanda ma aka ba da su mu gaskiya ba a shawara da mu bai ganin su muka yi, din da suka ga mu su ne mana ihu suna kuɗi ne musu aiki. Na ce to mu da hanya ta fi kuɗi. Na ce to mu ba mu da kuɗi amma muna takama da Allah. Abin da suka faɗa kenan, ce to duk wanda yake da yanda zai taimaka mana alfarma Annabi Muhammad ya taimaka wannan yarinya, ba ta da gata sai na Allah. Yanzu kes din yana gaban kotu kenan a gyaɗi-gyaɗi? Yana gaban kotu a gyaɗi-gyaɗi lamba 5. Mun ji an ba mu 24 ga wata, amma suna nan suna rayuwarsu. Duk inda suka gan mu ko 'yan gidanmu za su yi mana ihu, su yi mana dariya, suna hanya da kuɗi ya musu amfani, mu kuma babu abin da ya mana, ce muna tare da Allah. Yayin da shi ma wani ɗan uwa ga mahaifiyar wannan yarinya ya bayyana cewa har ya zuwa yanzu yana matuƙar mamakin yadda ake neman canja al'amarin. Duk kuwa da cewa waɗancan mutane da sunan malamai sun yaudari 'yarsu ne da sunan wai za su ba ta maganin karatu. To wannan ita ce mahaifiyar wannan yarinya, duba da cewar akwai kuma yayan ita mahaifiyar yarinyar wanda da shi ake ta faman tiritiri, kuma sun je kotun da abin da ake tun daga police station zuwa state CID zuwa kotu duk da shi ake ɗawainiya. Menene sunanka kuma me kaji matsayi a wannan abu? To sunana bismillahirrahmanirrahim, assalamu alaikum jama'a. Sunana Kabiru Musa. Kawai ina zaune a shagona sai aka zo aka ce min an yi wa Hawa'u fyaɗe, sai na ji wani abu ya dara a cikin zuciyata. A ranar ma sai da na kasa cin abinci. Aka ce min wane, na ce to a je a neme shi. Ana zuwa a ga lambar royin ma da ya bayar a gaban 'yan sanda in ba ta ma aiki. Sai da aka yi CID sa sai aka gan shi ya zo ya shiga cikin makaranta, aka zo aka tafi da shi. Na zo na a gaban kannena nake dan rarrahin su, nake cewa idan wannan abun bai faru ba ma a kashe wannan maganar, inda ko a ce ko foul rep ake cewa in bai yi ba a bar wannan magana. Shi kuma DPO da yana zuwa ya ce wayannan mutane tun da ya kawo min karar wannan abun wallahi na san ya aikata wannan abun. Da ya binciken sa cikin basira da Allah ya ba wannan DPO mai hazaka, ya binciken sa ya tabbatar da wayannan mutane sun yi abu, ya kulle su ranar Lahadi. Litinin ana zuwa sai ya tura asibitin Murtala, aka je aka yi test aka tabbatar da wannan abun sun yi. A wannan lokacin bai yi kasa a gwiwa ba,
ya ɗauke su ya da su sahin bincike na bangaren state CID. Bangaren state CID suka tabbatar da wannan abin, suka dinga zuwa suna turo mana da mutane akan a ba mu haƙuri, har da dagacin ma Sheka suka je gurinsa ya ce shi fa babu ruwansa, ba zai shiga cikin wannan sabga ba, idan mu muka ga mun haƙura to in ba mu haƙura ba a bar doka ta aikinta. To kawai an je an zauna shari'a ranar farko ran da aka kawo su, sai mai shari'a kafin ma ya karanta sai ce shi wannan kotu ta sami alfarma ba fa kyas ba nasa bane, shi dai an kawo musu ajiyar su ne za su dinga yi kafin kotun da za a ce za ta yi wannan shari'a ta abin da aka karanta ya tura su gidan gyaran hali. Mun dawo gida ran da muka koma za a ci gaba da shari'a, sai mai shari'a ya ce an masa rasuwa. Da aka faɗa haka sai aka ɗaura na aka saka mana, bayan mun tafi sai muka ji cewar an ɗauke su an ba da belin su. Lauyan mu bai sani ba, mu ma ba mu sani ba, wanda ya sani. A ɓoye suka ɗauka suka ba da su. Da muka je muna bincike sai suka ce ai wannan abu da yake faruwa wai adultery ne. Sai muka ce ya ne adultery, yarinya wannan ta yi underage, shekarunta a yanzu ne ma ta cika shekara 17 a ce an yi mata wannan abu, wanda shi wannan shugaban makarantar Jazalul Kairi yana matansa ɗaiɗaiɗai har guda 3 ya aurar da 'ya'ya, ina jin ya aurar da 'ya'ya za su kai 2 ko 3, shi kuma wancan ya aurar da 'ya'yansa sun kai guda 4. Duk da an ce kamsilan garko ne, amma bayan da muka iya mu dai sun ce kuɗi ne musu aiki da hanya, amma ba mu san wa suka ba kuɗinsu ba. Mu kuma muka ce muna da Allah, muna ga Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fatan kotu da shugabannin masu shari'a da kwamishinan shari'a da ya duba wannan abin da aka sa wannan yarinya aka ce adultery, su duba su gani wannan yarinya ta yi jikarsu, su duba da idan basira ai wannan yarinya adalci. Wannan shine koken wayannan bayan Allah, kuma insha Allahu kamar yadda muke ta kokarin wayewar da al'umma kai da sanarwa da mahukunta, duba da cewar irin wayannan abu idan ya faru kowa sai ya sa tsoron Allah a ciki, kamar yadda suke dan korafe-korafe da waɗansu a ko lauyoyi ko wani makamancin haka ko kuma harkar shari'a. A nan a matsayinmu na 'yan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam har kullum muna so mu tabbatar da kowa mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Wannan baiwa Allah in dai an tabbatar da haƙƙinta to Allah ba zai bari ba, ko dan ba komai ana roƙon Allah ya sa a samu zaman lafiya a wannan jihar ta mai albarka, duba da ƙoƙarin yadda za a ba kowa haƙƙinsa. Kuma wannan abu da yake gaban kotu babu wani abu da za mu iya cewa, za mu kasa kunne, za mu zira idanu, kuma za mu yi rubuce-rubucen da ya kamata akan wannan yarinya domin a tabbatar da haƙƙinta. Mu san cewar gaskiya ne jihar Kano tana ƙoƙari akan irin a ba wa kowa haƙoƙinsa a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan shari'a na wannan jihar ta mai albarka. Al'umma ya rage a gare ku, kowa ya yi tunani, kowa kuma ya yi tunanin amsar da zai bayar a irin wannan takwakiya da aka yi da ɗaliba da malaman makaranta. Kuma muna jan hankali ga mahukunta kamar ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta ƙarƙashin jagorancin Kumbotso Lokal Gamman da a gaggauta bincike akan wannan makaranta, duba da a cewar ba a san irin abin da yake faruwa ba tun daga abu guda ɗaya ya fara fitowa, kuma an samu shaida mai kyau daga wajen ainihin mai sashin bincike DPO kenan na Sheka, wanda ya bada kyakkyawan ainihin rahoto akan wannan al'amari wanda ya tabbatar da shi. Amma dai babu wani abu da za mu ce, za mu saurari kotu, za mu saurari hukuncin da kotu za ta yi wannan bayan Allah, duba da cewar mun san a matsayinmu na yan kungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam shi beli baya hana yin shari'a, kuma kullum muna ga al'umma dan an ba da belin ba hana shari'a yake yi ba. Saboda haka muna nan muna zira ido Allah subhanahu wata'ala wannan yarinya ya bata lafiya da dukkanin sauran 'ya'yanmu da suke cikin makarantu wa kuma sauran wurare suke tafiya ko ina. Allah ya ba su kula, ya ba su kariya. Comrade Umar Sani Galadanci, Director Universal Declaration of Human Rights. Daga bisani ita ma wannan yarinya da muka saka sunanta ta bayyana cewa babban burinta a yi mata adalci. Hawawa Abubakar, Sheka. Daga Sheka, me yake damunki, me yake tafi da ke? Malamin makarantar mu ne da shi da abokinsa suka min fyaɗe a cikin makaranta. Suka ba ni magani a gorar jarka, suka ce min maganin karatu ne. Da na sha na zo zan fito suka buga ni a cikin bencina. Daga nan ban ƙara sanin wani hali nake ciki ba, sai tashi ne na ga komai an cire min, ba komai a jikina, farin abu yana ta zuba a jikina a cikin makarantar. Suka ce kuma in na tona musu asiri sai sun kashe ni. Shi wanne makaranta ce, ya sunan makarantar taku? Jazalul Kairi.
Sheka a ci lafiya. Sheka a ci lafiya. Shi malamin naku me ya baki har kika sha? Ya baki wani abu ne kin gani alamu? A'a ba a gabana ya wanke ba. Ma a cikin jarka ne na ga abun. Kawai ya kami ya ce wai maganin karatu ne na sha. Ya sunan malamin naku? Ishaq. Wane ne abokin nasa? Tijjani. Yanzu yake jin jikinki? Har yanzu ban da lafiya da ƙyar nake tafiya. Bayan an gama wannan abubuwan daga baya su malaman sun ce da ke wani abu ne? A lokacin kawai cewa suka yi da indiyan tuna masa asiri za su kashe ni. A lokacin tun da Kano kuma bana iya zuwa makaranta ba ni da lafiya. Wannan shi ne abin da kika sani? Eh. An kai ki asibiti? Eh an kai na asibiti yanzu ma ina kan magunguna ina sha. Sai dai babban abin tambayan har ya zuwa yanzu shine menene hakikanin abin da ya faru a caji ofis. Haka zalika kuma har aka je rundunar 'yan sanda ta jihar Kano menene ya faru. Zuwa kotun kuma menene gaskiyar cewa an canja wannan tuhuma idan Allah ya so za mu ɗora a nan gaba.